ina jin kamje muna. Ya ce zuma kama take yi da na malam. Ayyaka na gode kale ga Isa na ayaki ga Abdul Kafi ashe zuma magana ta dan baka na zuwa daga yau ta haɓaka na ce mu gaya musu sabon labari. Daga na ce mu je zuwa shi ne suka ci ga musu sabon labari wa ka tsaya baka umarni. Ashe zuma kama take yi da na malam. Baka sani ba sai yau ko ta halabe ka dai. Na gaya muku labarin ya fara tun da dare ya tsala, domin kuwa kalma mai zafi ta zarce bugun bulala. Daga daren jiya an yi ruwa su bakan yi zana sharar barci, yarda da Allah shi ke komai kar da mu yarda da bokanci. Nema abin baka sai ka aje da ka nema gun wani ƙauyanci. Nama shi ne kayan kura karya itace sai giwa. A kayan magana wai sa ya naga hamsa bre kai ka tsawo. Kai da jariri sanni da sanni ke girma, da kashe ka da ka duk sanani sauki na sanni sanni ana tafiya sai dai a daɗe ba. Ban yi bai ci ba, ni ban zaki kowa ba. da amana shi ke nan. Kan gizo da gaskiya a cikin idansa za ka gana. Isa a yaki ina gode wata mara mai baiwa. To kai na ka san hamsa bre ka. Sani a musu bureka kullum da rana shi muke haduwa. Ni ban ce ba ku haduwa ba. To na gode. Ba nake ganin kana ta cije baki ne. Ka kira musu sauri. Ni wanga ya fi ƙarfi na Allah ba ku haƙuri. Yau me ke ya wuce kirki.